Hello baby na. Ina kofar gidan ku. To shike. Sai kin fito. Maryam ta dangane kotoro alhamdulillah komai ya farko zai karshe. Kin ga azumi muna taban kwana da shi. Alhamdulillah. Kai damuwan kamar azumi ya kare ko? To baby azumi ya kare mana. Mu ga wucewar lafiya kowa ya abin da yake gaban sa. Kai ba damuwan kamar sallah ya zo kawai kai azumi. Ka gaji da yin azumin ne? Ba ma burinka sallah ya zo a ci kaji, a ci shinkafa, a sha dinki, a sa a je idi ba kai kawai azumi ya kare. To sallah amma dai aikin fuskanci da yanayin garin nan da yanda ake ciki ko? Ni malam ka gani ni aiki nake yi ma a gida kawai tafiya zan yi. Wai me yake damuwa ne? Ki ga me yake damuwa? Me yake faruwa ne? Na ce maka aiki nake yi zan tafi gida. Baby ki sani ba kowace sallah fa ina miki dinkin sallah. Kowace sallah fa ina miki. Dan wannan sallah ba miki ba shine zaki damu, shine zaki dinga cancanja mini. Ka ma san ma dalilin kenan, ka ma sani ma kenan. To sai ka ce idan ka dinkin ka dawo dan ni tafiya ta zan yi. Dinki ne da matsalar ki? Shine matsalar ta za ka min ne? Ni yanzu ina ce zan miki dinki gaskiya ne miki gariya saboda kanne na ma ban samu ne musu ba. To ina ruwana da kallonka, ina ruwana da su, kaina na sani, su ba yara bane ba, su ba yayunka su musu. Shine kawai. Ni especially ma wadda ta gaya min are Zara. Kin ga ban yau Zara ba. Zaro mata ni ka ga tafiya. kauna da shaku